Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masoyana maza da mata, taku har kullum Fati Slow. Mama, don girman Allah, mama, don soyayyarki da Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Hajiya Aishatu Buhari. Mama kina ƙoƙari. To mama, ƙoƙarin muke so ki ƙara akan ƙoƙari. Mama, don girman Allah a dubi talaka. Talaka yana cikin ƙuncin rayuwa, talaka yana cikin yanayi na rayuwa. Mama, mabarata sun yi yawa, mama 'yan maula sun yi yawa. Mama, wani gidan ana yi so ɗaya, wani gidan kuma ba ma sa samu. Mama, a dubi talakawa da idan rahama kamar yadda Allah ya dube ku da idan rahama. Dan Allah, dan Annabi, mama muna roƙo Ubangiji Allah ya sa wannan saƙon nawa iso zuwa gare ki. Muguntan da suke da haƙƙi a kanmu, Ubangiji Allah ka